Haske comedy. My friend makes us play. Funny ma. Kada ka motsa. Ye. Wallahi idan ka motsa yau sai na tarwatsa kaka. Ina kudin da ka boye a kan sa haraka. Dokos. Ba yalla bai ni mu boye su kudi. Allah ka kyale ne yalla bai. Kai. Wallahi ya kokarin sa ya bai yi ba wallahi sai yi maka ta'addanci in kashe ka mutu kare. Wallahi ka mutu kare. In ka gane, ka gana ma miko. In ka gana ma barfana in kashe ka mutu biri. Haba yalla bai. Ni mai wuce ran tsakisa. Haba, ni ba saran tsofa ne kuɗi kawai hannu. Ko in ga bayan ka yau. Haba, yalla bai ka hakuri ba na ra. Ina da iyali. Kai, ni ma kaina ina da iyali na baro su na to in ta an dake in kashe ka mutu kare. In baka bani kuɗi ba, na ga kuna ta ci mu gwamnati iyaka. To ka bani nawa ka son. Laksa ma farki ne. Wallahi sai yaran da gaske. Jama'a, ku samu naku Splendid, Mr. Splendid. Ku shiga Facebook, za ku samu naku Mr. Splendid, insha Allah. Garzaya ku ya samu. Haske comedy.